cewa wannan wata munakisa ake min da halaka. Ina tashi ni ma da kar da ƙyar na samu na ɗauke ni inda sa shi a gidan kofar gidan ɗan yarba. Saboda mutumin ka ne fa. Ai neman halaka shi nake yi. Me da uba? Me da uba? Allah da ka wannan wallahi ma haƙi yankewa ne. Wato da naga an ajiye ta a kofar gidana. Na'am, ni ne. Sai na gane cewa neman halaka ne ake ashe kai ne. To ni ma sufuri na ɗauke ni sai na hurga a ɗan buda. Zakar kudin nawa? Ban san kuɗi ba ne amma yanzu tun da na sani kuɗi maliyar tun da na sani mu tafi A ina za mu gan shi? mu je mu rika ɗan banza a gida akwai inda yake zuwa ne banda gida Ina ne mai gidan? mu je an tafi kuma yadda wallahi yadda kuma wannan yawwa samun zuwa sau wallahi a wani flash ne ma ya kamata tuntuni ya zai gyara itacen nan